gaskiya shushe na basir ba ta yi ba. Ka taɓa yin basir kuwa? Allah, hai, gaskiya basir bala'i ne. Ka san da ƙyar nake kashi? Na farko ya kumbura min ciki, na biyu kuma ya min irin mai ɗan tsiro ɗin nan, wanda ba za ka iya zama ba. Shi yasa kaga tun da zai za ka ga in juya haka, yawa to ai shine yake damuna ai. Shine yake damuna. Ibada ma baka isa ka yi ta yadda ya kamata ba. Saboda da kayi alwala sai ya kari. Da nayi alwala sai ya kari saboda tsabar basir. Na shiga uku. A'a, Jabaru. To. Me faru? Lafiya ne? Basir ne yake damuna ya min kaka gida. Ya kumbura min ciki kuma ya min irin mai tsiro din nan. Wai kana nufin kana tusa? Komai he ka tona asiri. Turka shi. Wai kana nufin ka ce daga ƙasa ko wani abu? Na ce basir ne mai tsiro yake damuna. Ai kowa ya ji ya sani ai. Kun baka shawara guda ɗaya. Sosai ma. Akwai wani kamfanin masu magani mai suna Habusu Highlight Ma'u Shifa. Lallai idan na kai ka suka baka maganin basir wani mai suna Ma'u Shifa. An riga an gama wannan matsalar taka ta riga ka yi bai da ita. Dan Allah dan Annabi tashi mu tafi. To yanzu in na kai ka ya za ka yi da shagon ka da kuma wannan shushe? Kakka damu wannan shushe nan na yadda da shi dan amana ne. A dan amana. Dan tasha ne. Malam muna mutunci da kai ga amana shago na. Zan je karbo magani. Kaji ga amana shago na dan kama ne. Wallahi amana. Ai Allah. A ka bari mana. A to ai na san ba kai da za baka magani yanzu me ne anan kai? A bari mana. Alaikum. Salamu alaikum nan ne. Salamu alaikum. Me ke tafe da ku? Allah ya rahama ne. Kai. Wayo Allah. Wallahi a takaice dai abin da yake tafe da mu basir ne yake damuna. Da mai tsuro, da mai kumburin ciki. Ko alwala nayi yanzu zaka ga ya kalli. Ta kwana gidan sauki tunda ka zo Abu Salat. In dai illa ne ta basir ko ka kai tafsirin da daukan zafi insha Allah aka baka magani an wuce gurin. To alhamdulillah. Wannan shine maganin da ake ce ma afuwa in dai illa ne akan basir kowane kala idan kai amfani da shi ta kwana gidan sauki. Madalla. To yaya ake shan shi? A'a to kai banda abinka ai waka a bakin mai ta tafi daɗi. Ya maka bayani. Ai shi wannan ana san shi ne bayan an ci abinci da safe. Yana da abin shan shi a ciki fa. Oke. Akwai abin shan shi a ciki zaka sha murfi da safe. Da rana bayan ka ƙara cin abinci. Ka sha murfi uku. Da yamma in za ka kwanta bacci ka yi duk kawai sai ka sha murfi uku. Masha Allah. To bayan wannan kuna da magunguna irin na su typhoid su malaria su waye? Ai kamfanin Abu Salat ba daga nan ta tsaya ba. Kama daga kan sanyi, ulcer, typhoid, sannan har zuwa ga matsalar kabasir. Me sunan kamfanin ma? Abu Salat. Abu Salat. Kai. To ai insha Allah daga yau ni ma in Allah ya da na dinga gayyato al'umma kenan zaka ga ana tururuwa a nan gun insha Allah. Ai kam da kai kyautar da muke badawa duk ƙarshen shekara. Allah. Zan rubuta sunanka a ciki. Duk da kai nisa zan dawo da kai sama fa. Alhamdulillah kai gaskiya na gode. To kai mai shago. Na gode. Wai ba kwa sai da maganin sanyi ne? Ni na ji bai maganan. Ai mu muke da maganin sanyi. Duka nan? To shikenan a hada min da wannan da na gyaran gidan a samun alida. Masha Allah. Ai, Adalla, kai na ji daɗin zuwa nan gurin.